أنت ركض عيني وأجمل منك لن تلد النساء كلئت مبرأ من كل عيب كأنك كركلئت ما تشاء سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rabbi idan ka so ka yarje zan wake Amadi, bani dubin sani a kare ni in yi wa Amadi. Annabi da shugaba wanda ya zama sannadi, dan Abdalla ta gaba wanda muke wa maulidi. Yau ranar maulidi salati kai kake masa rabbayi wa shugaba, dan Abdalla mai gida wanda ya zama ta gaba. Sa matansa Ali har ma na Zainaba, samun sayyada Batula ummun musayyada. Yau ranar maulidi salamu alaikum auliya mu dai mun faɗa, wanda ya so ku shi yake yi har ma ya jaddada. Shakti lani dan umul khair mu gaida tiyani, baba mutu ya arabun billah sannu kaulayi. Yau ranar maulidi salamu alaikum rahamar kaunu umun shugaba, wanda akan kirahama ta tuke baya har gaba. Na Amina mun yi murna da zuwan ta gaba, wanda akan mu muke baiti har maharraka. Yau ranar maulidi salamu alaikum shugaba rahamar duka duniya, kai muka so a yau da dini har shekaran jiya. Mai matsayin da ya wuce kowa baya har gaba, dan Abdalla mai gida rahamar kairul anbiya. Yau ranar maulidi saka lafiya mai zanzan har ma da masafa, yau murna muke da samun kairul anbiya. Mai matsayi da nasaba kai muka so mu jittaba, dan Abdalla dan Aminatu manzo Mustafa. Yau ranar maulidi rahamar kaunu shugaba ta kawar ka lafiya, maulidi muke a yau mun tado da kwalliya. Mata har maza muna layi ba hayaniya, kai a fito a ambata annabi kairul anbiya. Yau ranar maulidi kogin martaba kake dan Abdalla Shakira, kai muka so a yau da didi har shekaran jiya. Baban Fatima Azima kai ne abin kira, san ka muke rawa mu juya har ma mu yodara.
ya fita bai cikan